To assalamu alaikum. Al'umma tun da sun ga ina dariya ba ma sai na faɗa musu meye ba, kowa zai iya kintatan menene. Alhamdulillahi, cikin yardan Allah yanzu haka an samu matana da kuma ɗana, kuma a cikin wanda ake zargi har da 'yan uwanta, wanda yanzu haka maganan da nake gaya muku. Shi labarin farin ciki ko murna akwai shi da daɗi. Da haka kafin mu sake muku wannan bidiyo inda za ku ji rahoto akan halin da ake ciki na yin garkuwa, wato na sace matar wannan ɗan gwagwarmaya wanda kowa riga ya santa a social media. In dai kana Najeriya kana bibi 'yan gwagwarmaya a TikTok, to za ka iya sanin wannan bawan Allah wanda ake kiran shi da Mejo. Yayin da muka kawo muku update akan cewa an sace matarsa da kuma ɗansa, inda har yake maganar cewa duk abin da ya shafi matarsa ko ya samu matarsa, to duniya ta sani cewa babu wanda yake da sa hannu a hakan sai shugaban 'yan sanda na Najeriya da kuma ministan tsaro na Najeriya, inda ya faɗi maganganu masu zafi kuma ya faɗi dalilansa akan hakan. To ana kwatsam sai gashi ɗazu-ɗazun nan ya sake sabon bidiyo akan bayani akan matar tasa, halin da ake ciki a yanzu, na cewa lallai akwai haske mai ƙarfi akan tana kusa. Amma kafin mu gaya muku abun da yake faɗa a kai, mu fara sauraron wannan saƙo da ya tura, inda lallai yana da kyau kuma abu ne mai matuƙar muhimmanci kowa ya gyara zama ya saurara domin muhimmancin saƙon. Kana da ƙarshe kuma sai mu sa muku wannan bidiyo na bayani akan yadda aka yi. Shin ministan tsaro ya ji tsoro ne ya sako mai matarsa? A'a, shugaban Polisawa ɗin shi ne sake masa matarsa, ya aka yi? Duka dai in kun biyo mu za ku je yadda ta kaya. Muna muku fatan alkhairi. A mana sharing ɗin wannan bidiyo sannan ku faɗa mana ra'ayinku kuma section. Duniya, assalamu alaikum. To al'umma, saƙona zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, don Allah ku tura min wannan barar addu'an da za mu yi domin ya je ko'ina. Al'umma masu tambaya na wani hali ake ciki akan ɓatan matana da ɗana, halin dai da ake ciki kenan, shiru, babu wani labari, kuma yanda dai kuka sani ɗin nan haka ne. Kamar yadda kuka sani cewa a baya jami'an tsaro sun yi tracing gashin nan, sun ga wajen da suke amma sun ki zuwa. Wanda ina sake tabbatar muku da cewa duk halin da suke ciki da abin da ya same su akwai sakaci na jami'an tsaro a ciki. Amma tsakanina da Allah, yaƙinina da Allah shine, idan duk duniya da su haɗu domin su cutar min da iyalai, wallahi ba su isa ba har sai Allah ya nufi hakan. Kuma idan duk duniya gatana ne, ba su isa su tseratar min da iyalaina ba sai wa'adin da Allah ya ɗeba musu ya ƙare. Amma wajibi ne akan jami'an tsaro su sauke haƙƙin da yake kansu, wanda sun ki, kuma sun ki yin ƙara ɗaukan duk wani mataki, wanda hakan kuma abin zargi ne, kuma na sake faɗa su nake zargi. Kuma duk abin da ya samu iyalaina da sauran iyalan da suke hannun waɗannan mutanen, wallahi tallahi laifin Nuhu Ribada ne da shugaban 'yan sanda da duk wani mai hannu a abin da ya shafi tsaro. Al'umma, ban sake gane fitina da matsi da halin da ake ciki ba sai da iyalaina suka shiga cikin wannan bala'i. Na sake gane ba iyalaina kadai bane, kawai nawa ne ya fito fili. Wallahi akwai al'umma sama da mutane 1000 wanda wasu rasa iyayensu, wasu rasa 'ya'yansu, wasu rasa matansu, kuma jami'an tsaro an sani, an san abin da a yi amma an ki zuwa. To da Allah muka dogara. Sannan masu farin ciki saboda an sace mun iyalai, saboda ina rigima da zaluncin iyayen gidansu 'yan siyasa, ku ci gaba da yi. Idan kun ga dama ku je ku kafa majalisan addu'an Allah kar ya fito da su. Lalle Allah ba azzalimin bawansa bane. To al'umma, ina roƙon addu'a a gare ku. Dukkan kantan addu'a da za ku iya taimaka mana da shi, al'umma ku taimaka mana da shi. A yanzu mun fara yin yasin da za a gabatar kafa 10,000, wanda yanzu haka yayi nisa. Alhamdulillahi, muna neman addu'a, muna bara
duk kankantan abin da za ku iya karanta mana domin Allah ya kubutar da su. Ina neman wannan alfarman a wajen 'yan uwana talakawa, ku fito ku taya ni da kuma waɗanda za su iya yin wannan yasin ɗin a mana iya adadin da za a iya mana. Amma al'umma ku sani wannan ba akan iyalaina ba ne kaɗai, za mu yi wannan addu'an ne jimilla akan duk wani ɗan adam da aka nema aka rasa a Najeriya ko kuma a faɗin duniya, wanda zalunci ya sa aka keɓe shi a wani waje domin cikar burin wani abu, kuma wanda duk akwai hannunsu a cikin wannan abin. Ina muku albishir da cewa in ba kamun duniya akwai na lahira, kuma ita lahira kusa take. Sannan kuma wannan cin zarafin da aka mun, idan an mun ne domin yakan zaluncin da nake yi, ku sani dama haka hanyar take. Karshe ma aka rasa rayuwa domin sadaukarwa ne da za ka yi ma Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi, wato aljanna. Al'umma ina bara, ina roƙon addu'a. Ku sani ba mu da wani tsumi, ba mu da wani dabara, babu da wani abin da za mu iya yi. An kama janar na soja, an kashe sojoji ba su iya komai ba. An kama commissioner of police, an kashe 'yan sanda ba su iya komai ba. An kama sarakuna, an kashe saraki ba su iya komai ba. An kama alƙali, an kashe alƙalai ba su iya komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah mu ce, kuma gare shi za mu koma. Ba zan tambayi Ubangiji me yasa ya mun wannan jarabawan ba, amma ina roƙonsa Allah ya sa na iya cinye wannan jarabawan. Ya Ubangiji, kai ne ka halicce ni, kuma duk abin da ka tsara a kaina daidai ne. Ba na ɗaya daga cikin masu yin bakin ciki da takaici da jarabawan da ka musu. Ya Allah, ina tuba, ina roƙon gafara akan zunuban da na aikata maka. Ya Allah, ka amsa addu'ana da na bayin Allah. Allah, na baka amanan iyalaina, ka dawo mun da su cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah, ka ba su kariya kamar yadda ka dawo da Yusufa zuwa ga mahaifin shi. Ya Ubangiji, na roƙe ka, ka sake nuna mun allantakanka, kuma ka sake nuna wa azzalumai kai ne cikakken sarki. To assalamu alaikum. Al'umma tun da suka ga ina dariya, ba ma sai na faɗa musu meye ba, kowa zai iya kintatan menene. Alhamdulillahi, cikin yardan Allah yanzu haka an samu matana da kuma ɗana, kuma a cikin wanda ake zargi har da 'yan uwanta, wanda yanzu haka maganan da nake gaya muku nan ni ban san yanda take ba, amma jami'an tsaro sun sani, kuma yanzu haka jami'an tsaro suna kan tattaunawa akan yanda da su yi domin su ga wannan baiwar Allah ta dawo hannunsu cikin ƙoshin lafiya. Kuma sun tabbatar min da cewa yanzu haka sun kusa isa wani waje a bincikensu, sun mun alkawarin ba za su kyala ko mutum ɗaya da yake da hannu a cikin faruwan wannan abun ba, wanda ni ma na yi alkawarin zan ci gaba da bin kes ɗin nan ɗaya bayan ɗaya, kwabo da kwabo zan bi kes ɗin nan har sai an gurfanar da wannan kes ɗin ta'addancin a gaban kotu, kuma an yi hangin masu wannan laifin. Domin an daɗe ana kama mutane akan irin wannan abin, amma daga baya sai kaga an sake mutane saboda har ƙasan ta zo. To ni ma na yi alkawari, in dai ba a gurfanar da su a gaban kotu, kotu ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata ba, to ni kuma yanzu ni ma zan ɗauki mataki na, domin rai ba abun wasa ba ne. Al'umma na gode, ina sake godiya. Wannan kawai na yi sanarwa ne, sannan yau al'umma mun fara yasin ɗin nan kafa 10,000, kuma yanzu haka ba a kammala ba. Ina kira ga al'umman da suke taya mu wannan addu'an, lallai wannan bai kare ba, da kar a tsaya da addu'o'i, mu ci gaba da addu'o'i, domin ba iyalai na kadai dama aka ce za a yi addu'an nan domin su ba. Akwai iyalai da yawa iyalai, akwai iyalai da yawa wanda suke hannun wa'innan mutanen. Don haka al'umma ku ci gaba da taya mu da addu'a, saboda an ce za a yi binciken kwakwaf, ko shi kan shi DPO domin ya cire kanshi, saboda ina zuwa station din an kama ni, an kulle ni, wanda daga baya DPO ya kira ya faɗi wanda suka ce a kama ni kuma a kulle ni. Al'umma muna godiya, muna da godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Wato dama an ce
ka yi amfani da ƙuruciya kamun tsufa, ka yi amfani da wadata kamun kunci, ka yi amfani da lokaci kamun ya wuce. Wannan dattijo shine ake kira da suna Tanimu Akawu, fitaccen ɗan Kannywood ne. Duk wani wanda ba yaro na bana bakwai ba wallahi ya san bawan Allah nan. A Kannywood gabaki ɗaya ba a taɓa yin mutum mai fitowa a matsayin uba wanda acting ɗin masu kuɗi yake kyau da shi kamar mutumin nan ba. Akwai Tandarkin Kano, akwai Kabiru mai kaba, akwai Kabiru na Kango, akwai na baya Rabu'u Rikada, domin Rabu'u Rikada akan wannan mutumin fa na bani. Kuna ganin Rabu'u Rikada ko? Baba dan Audu kamar ya wani irin daɗewa, mutumin nan ya fi shi daɗewa yana fitowa a uba a harkan masu kuɗi. Ya his Tahir Fage iya acting ɗin masu kuɗi. Saboda shi kwata-kwata a lokacin gani asa bai ma yi zubi da talaka ba. Kowane irin katafaren mai kuɗi hamshaki zai fito, irin attajiran nan masu kamfanonuwa masu me yayi kama da su, kuma haka magana shi ba ta irin magana talakawa ba. So amma wa'annan abubuwa guda uku da na faɗa, amfani da kuruciya kamun tsufa, amfani da wadata kamun rashi, amfani da lokaci kamun ya wuce, to a wannan lokacin shi wannan bawan Allah yana ina ko ɗaya da bai amfani da su daga ciki ba. Misali, tun muna ƙananu ana Alhaji kenan, ni a haka ma na fara sanin shi Alhaji. Daga baya ainihin sunansa Tanimu Akawu. Kun san da yan Kannywood akwai wani suna da zai iya binka a wani fim, to he daga baya ainihin sunan kai bayyana, kamar akwai Kumurci, Sha'ibu Lawan, akwai Damusa shine Tijjani Asasi, akwai Kazaza shine ma ainihin ban ma san sunan shi ba har yanzu. To irin wa'annan sunayen suna bin mutum. To shi wannan da Alhaji muke ce mai, shine Tanimu Akawu. Misali, akwai lokacin da Allah ya ji kan wani tsoho Kar'uzu. Wallahi bawan Allah nan ni dai ina ga iyayenmu matan suna yara yake fim, shi Kar'uzu kenan ya rasu. Tun fim na gidan rediyo iyayenmu duk sun bamu labarin yadda yake fim. So wannan Tanimu Akawu ya taɓa fitowa yake wata magana, ni fa ku yi haƙuri mantuwa ce ban da ita. Ya ce shi Kar'uzu yana da 'ya'ya zaga-zaga, amma ya ce taimakonsa ne ba sa yi. Kusan duk garinsa da 'yan Jos ne, duk da wancan lokacin 'ya'yan fa sun nuna rashin jin daɗinsu, kuma babu wanda zai ga sanan mahaifinsu ne a ce wai ba su taimaka mai, wani ya rinka faɗi a media ba zai ji daɗi ba. Amma dai wancan lokacin ya ba da haƙuri kuma ta wuce, afuwan tun kamar rasuwarsa kenan, afuwan magana ce. To amma kai Tanimu Akawu ina 'ya'yan naka suke? Misali, a wancan lokacin da kake da wadata kake nemo kuɗi, ai ba a ta zuru kake ba, kana da iyali. To 'ya'yan nan ina da yakinin ka ba su tarbiyyar boko da ta arabi. Shin ya zuwa yanzu ai sun kai tsararrakin mu. Misali, ba su aiki ne? In ba su aiki, matakin farko gwamnati za ka nema ta nema musu aiki. In ma ba su aiki, to kasuwanci fa. Ni abin da nake gani, dattijo kamar wannan da ya fafutuka yayi wahala, yayi aure da kuruciyarsa, kuma da ganin shi bai yi kama da wanda za a ce bai wadata iyalinsa ba, tunda ko afin mutum ne mai sakin hannu, kuma da ganin sa a zahirance ma haka yake. So yayi amfani da lokacinsa, ya gwagwarmaya, ya nemo muku, ya muku tarbiyya. Shin saboda Allah da Annabi ku yanzu me kuke yi da ba za ku taimaka masa ba? Yanzu gashi nan dukan mu na yan media mun yafe ya shiga kungiyar Triple R rarara ya rinka taimaka masa da 100, 50 ya ci abinci. Duka yan media an yahe masa. Ka yi tallar turbinka daga sama har ƙasa, domin a tsari na musulunci ma akwai ƙadamin da idan mutum ya kai an yadda ya ci mushe. Ka ci mushe, nama na mushe har kai guziri. In wahala ta kai wahala za ka mutu kenan. So balle kuma shiga ƙungiyar Triple R da ba radda ba. Saboda haka Baba Tanimu Akawu wallahi tallahi mutumin nan ya haifa. Tun muna makaranta allo muna yan kolawa muke kallon shi a fim. In muka ga ya fito a fim har rububin shiga muke, saboda mun san za a yi rashin mutunci. In ya fito a mai kuɗi ba kyau ba daɗi. Kuma yana fitowa a irin tsohon acting ɗin da Kabiru mai kaba yake fitowa, irin ya jagoranci 'yan daba ɗin nan. In yana son wani fili aka isiyan mai, ya je a yi rashin mutunci ko ta halin kaka ya mallakai. Abin na mai sifa yi masa kyau. In yana son wani gida ko wani haƙƙin marayu ko wani kamfani a almundahana ko kotu, ya fito a mara gaskiya, ya je kotun yana cije baki yana kafafa da lauyoyi, ya siya kowa,
duk irin wannan acting din na kyau da shi, amma kuma yan fim na rasa aka kuka zidda shi gaba ɗaya kuka bar shi har ya zube haka. Wallahi in yana da kumarin shi ko a yanzu aka sa shi a fim za a ci abinci da mutumin nan, domin ya iya. Irin tsohon acting ne na Kabiru Mai Kaba, ba kowa ya sani ba. Kabiru Mai Kaba irin su Kumarci duk yaran shi ne, su Damusa da na faɗa, Tijjani Asasa, su Dumbadis duk yaransa ne. A lokacin shi da wannan ne wanda ya rasu, Garba SK ko Garba SK in ban manta ba, shi ma muna ce mai da shi zai ci banana a cikin fim din, wani fim ne wanda ake ruwa da maladele. So kun ga wannan bawan Allah yana buƙatar ɗauki, mun yahe ma ta nemi a kawo a je a tallata Tinubu daga sama har ƙasa. Triple R, ka faɗa ka ƙara faɗa. 50,000 ɗinka in ka samu a Alhaji Dauda ka huta rara ya watsa ma account, maza je siyo kaji, ƙware ma daɗi lamba. Iyali kuma a taimaka musu. Amma ina kira da 'ya'yan Tanimu a kawo, ban san dai iya ƙoƙarin da kuke yi ba, amma mu a zahirance abin da muka gani kamar wannan dattijo ya yi fafutuka da ku tun da ƙuruciyarsa, yanzu ma ga yanan ya fito yana ta tada jijiyar wuya yana nema, kuma neman nan in ya nemo ina da yakinin ba shi kaɗai zai cinye ba. Saboda haka darasi yan uwa a cikin maganganun nan ka samu gehen da ka ɗauki darasi a cikin. A wannan kenan. A labarunmu na Nijar za mu ga cewa ministan tsaron ƙasa Janar Salifu Mode ya halarci taron cin abinci tare da matasan da ke halartar sansanin masu tsaron Sahel, inda ya tattauna da su kan kishin ƙasa da rawar da matasa za su taka wajen gina wato Nijar da ƙasashen AES. A yayin ganawar, matasan sun bayyana irin abubuwan da suka koya a sansanin, musamman bayan ziyarar da suka kai cibiyoyin rundunonin tsaro wato da kariyan FDS. Ministan ya ƙarfafa musu gwiwa da su kasance masu ilimi, ɗabi'a na gari da kishin ƙasa, yana mai jaddada cewa kare ƙasa haƙƙi ne na kowanne wato ɗan ƙasa. A madadin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani ya gode wa iyayen yaran da suka ba su damar shiga shirin, tare da yaba wa matasan kan ƙwarewa da jajircewar da suke nunawa a lokacin horo. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa ministan kasuwanci da masana'antu ya ziyarci wasu masana'antu da babbar kasuwar Tawa. Ministan kasuwanci da masana'antu Abdullahi Sa'idu ya ci gaba da ziyarar aikinsa a jihar Tawa, inda a ranar Alhamis da ta gabata ga watan Agusta shekara ta 2026 ya kai ziyara zuwa wasu masana'antu da kuma babbar kasuwar wato Mahamidu Almu da ke cikin birnin Tawa. Ministan ya gudanar da ziyarar ne tare da rakiyar babban sakataren gwamnatin jihar Tawa Yakubu, domin duba yadda harkokin masana'antu da kasuwanci ke gudana, tare da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan hanyoyin bunƙasa fannin. Wannan ziyara na daga cikin jerin ziyarce-ziyarcen aiki da ministan ke yi wato a jihar Tawa, da nufin bibiyar ayyukan masana'antu, ƙarfafa samar da kayayyaki a cikin gida, da kuma tallafawa manufofin gwamnati na bunƙasa tattalin arzikin Nijar. Kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto. Idan muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa an ƙaddamar da tattaunawar masu ruwa da tsaki a fannin matasa
wasanni da al'adu a Mariya. An ƙaddamar da tattaunawar matakin gudunmuwa tsakanin masu ruwa da tsaki a fannin matasa, wasanni da al'adu a gundumar Meriya a wani taro da aka gudanar ranar Alhamis 6 ga watan Agustan shekara ta 2026. Prefect ta gundumar Meriya Captain Ramatu Abula ya ce ta jagoranci bikin buɗe taron wanda hukumar matasa, wasanni da al'adu ta gudanar ta shirya. Taron ya gudana ne ƙarƙashin taken tattaunawar matakin gudunmuwa tsakanin masu ruwa da tsaki a fannin matasa, wasanni da al'adu. Waɗanne abubuwa ne ya kamata a baiwa fifiko domin samun ci gaba mai haɗa kowa a gundumar Meriya. Masu shirya taron sun bayyana cewa manufar wannan shiri ita ce haɗa dukkan masu ruwa da tsaki domin tattauna manyan buƙatun gundumar, ƙarfafa haɗin kai da mayar da ra'ayoyi tare da samar da hanyoyin da za su ƙara inganta gudunmuwar matasa, wasanni da al'adu wajen bunƙasa ci gaba mai ɗorewa a Meriya. Kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto shi ne yadda aka gabatar da wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryan taro. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa tsohon minista Ƙasum Buktar ya ziyarci gonarsa da ke garin Bori. Tsohon minista Ƙasum Buktar ya kai ziyara gonarsa da ke ƙauyen garin Bori inda ya duba ayyukan noma da ake gudanarwa a wajen. Wannan ziyara na daga cikin al'adarsa ta bibiyar harkokin noma da kuma ƙarfafa gwiwar manoma wajen ba da gudunmuwa ga bunƙasa aikin noma a Nijar. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa addu'ar neman ruwa ruwan sama da albarkar Allah a babban masallaci na Nasara. Kamar yadda muke gani a wannan hoto an gudanar da addu'a cikin taimakon Allah, sauke Ƙur'ani da sauransu. Idan muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa Benin ta ce ta cika dukkan sharuɗɗan da Nijar ta gindaya kafin sake buɗe iyaka. Gwamnatin jamhuriyar Benin ta bayyana cewa ta cika dukkan sharuɗɗan da gwamnatin Nijar ta gindaya domin sake buɗe iyakar ƙasashen biyu. Kakakin gwamnatin Benin ya ce ƙasarsa ta sauke nauyin da ya rataya a kanta kan wannan batu kuma tana shirye ta karɓi duk wani sabon umarni idan akwai abin da ya rage. A baya shugaban Nijar Janar Abdurrahman Chani ya bayyana cewa akwai wasu muhimman buƙatu da dole a cika kafin a sake buɗe iyakar da Benin, wanda ke da muhimmanci ga harkokin kasuwanci da shigar da kayayyaki ta tashar jirgin ruwa wanda yake na Kwatano. Rufe iyakar da aka yi bayan juyin mulkin Nijar ya shafi harkokin tattalin arziki na al'ummomin ƙasashen biyu, duk da cewa ana ci gaba da samun wasu hanyoyin zirga-zirga. Kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto shi ne yadda tattaunawar ta gabata. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa gwamnan Difa ya bayyana matakan inganta ruwan sha da kiwon lafiya. Gwamnan jihar Difa Janar Muhammadu Ibrahim Bakadoma ya bayyana cewa shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Chani ya ɗauki matakin tabbatar da samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'ummar jihar Difa. Gwamnan ya bayyana cewa a fannin kiwon lafiya an samu gagarumin ci gaba inda a halin yanzu ake ci gaba da gina manyan cibiyoyin lafiya
a cikin jihar da kuma garuruwan da ke da nisa domin sauƙaƙawa jama'a samun kulawar lafiya ba tare da wahala tafiye-tafiye ba. Ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa ta musamman da gidan talabijin na ƙasa wato RTN. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa haɗarin bas a Algeria, shugaba Chani ya aika saƙon ta'aziyya ga shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Chani ya aika saƙon ta'aziyya da jaje ga shugaban ƙasar Algeria bayan wani mummunan hatsarin bas da ya faru a yankin wato Boumared gabashin Algeria. A cikin saƙon da ya aika ranar Laraba ga watan 5 ga watan Agas shekara ta 2026, shugaba Chani ya bayyana alhininsa tare da nuna tausayawa ga gwamnati da al'ummar Algeria bisa wannan hatsari. Shugaban Nijar ya kuma miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu tare da fatan samun sauƙi cikin gaggawa ga waɗanda suka jikkata. Har ila yau idan muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa gwamnan Difa ya yi bayani kan matsalolin harkokin wato kamun kifi. A ci gaba da tattaunawa da gidan talabijin na ƙasa RTN, gwamnan jihar Difa Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma ya bayyana cewa lokacin da suka karɓi ragamar jagorancin jihar sun tarar da wasu matsaloli a harkokin kasuwanci musamman fannin kamun kifi. Gwamnan ya ce kusan kashi 80 cikin 100 na albarkatun wato kamun kifin jihar na fita zuwa ƙasashen waje, lamarin da ya sa jihar ba ta samun cikakkiyar fa'ida daga wannan babbar dama ta tattalin arziki. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan da za su tabbatar da cewa al'ummar jihar Difa da ƙasa baki ɗaya suna amfana da albarkatun wannan yanki. To kun ji dai. Har ila yau cikin hotuna za mu ga cewa gonakin ƙauyen Tabuzu ko Tabazu sun nuna alamun samun kyawawan ci gaba. Waɗannan su ne hotunan yadda amfanin gonakin ƙauyen Tabazu da ke jihar Maraɗi yake a daminar bana. Wani mazaunin ƙauyen ya bayyana wato hatsi da dawa sun yi kyau kuma ayyukan noma na gudana yadda ya kamata. Ya ƙara da cewa idan aka ci gaba da samun isasshen ruwan sama, amfanin gonakin zai ƙara ƙarfi da girma cikin sauri, lamarin da ke ƙara wa manoma fata na samun damar girbi mai albarka a bana. Idan muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa wata miyar wato sai a maƙota kenan. Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo zai angwance da budurwarsa kuma uwar 'ya'yansa kamar yadda ga sunanta nan muna gani a ranar 8 ga watan Agusta kamar yadda wasu kafafen labarai suka rawaito, wanda a wasu jita-jita ana cewa ma yanzu da muke wannan magana an riga an gama da wannan auren. To wannan shi ne jagwalgwalo. Kuna da yara da yawa ga su nan amma kuma an ce wai ba a riga an yi aure. Wannan shirme har ina. To Allah ya kyauta. Idan muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa ma'aikatar harkokin cikin gida ta yi bitar ayyukan shirin wato refundation. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Nijar ta gudanar da taron nazari kan yadda ake aiwatar da shirin refundation wato PRR domin duba ayyukan da aka kammala da kuma tsara matakan kammala sauran shirye-shiryen shekara ta 2026.
Taron ya gudana ƙarƙashin jagorancin Babban Sakataren Ma'aikatar Janar Ayuba Abdurrahman, inda aka yi bitar nasarorin da aka samu, ciki har da karɓuwan tsarin rajistan jama'a na Nijar a wasu ƙasashe da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa a fannonin tsaro da gudanar da mulki. A ƙarshe, mahalarta taron sun amince da sabbin shawarwari da tsare-tsare domin ƙara inganta aiwatar da manufofin Foundation kafin ƙarshen shekara ta 2026. Idan muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa PIN ta yi gargaɗi kan yaɗuwar ɗaukar matasa aikin tsatstsauran ta intanet a yankin Sahel. Ƙungiyar Paradigm Initiative (PIN) kenan, mai rajin kare haƙƙoƙin dijital Afirka, ta yi gargaɗi kan yadda ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi ke amfani da kafafen intanet wajen ɗaukar matasa aiki da yaɗa tsatstsauran ra'ayi a yankin Sahel. A cikin sanarwar da ta fitar, ƙungiyar ta bayyana cewa waɗannan ƙungiyoyi na amfani da shafukan sada zumunta da sauran hanyoyin sadarwa na zamani wajen yaudarar matasa da jawo su cikin ayyukan da ke barazana ga tsaro da zaman lafiyar yankin. Wannan ƙungiya ta PIN ta buƙaci gwamnati, masu ruwa da tsaki da iyaye su ƙara wayar da kan matasa kan haɗarin da ke tattare da amfani da intanet ba tare da kulawa ba, tare da ƙarfafa amfani da kafafen sadarwa cikin hikima da alhakin da ya dace. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Zindar za mu ga cewa ƙaramar hukumar Dungudu ta karɓi kofin girmamawa na gasar dasa bishiyoyi. Hukumomin ƙaramar hukumar Dungudu sun karɓi kofin girmamawa da Malam Sidi Usman ya samu bayan lashe matsayi na biyu a gasar ranar ƙasa ta dasa bishiyoyi ta 3 ga watan Agusta shekara ta 2026 da aka gudanar. An gudanar da bikin karɓar kofin a harabar ƙaramar hukumar, inda jami'ai suka yaba da wannan nasara tare da kira ga al'umma da su ci gaba da ba da gudunmawa wajen kare muhalli da bunƙasa dasa bishiyoyi. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa Firaministan Nijar ya gana da tawagogi biyu domin ƙarfafa ci gaban ƙasa. Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Mohammed Lamin Zen ya karɓi baƙuncin sabbin shugabannin majalisa 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje (HCNE) da kuma tawagar ƙungiyar bunƙasa haɗin kan ƙananan hukumomin ƙasar (APIK) a bana a ofishinsa. Yayin ganawar, an tattauna kan hanyoyin ƙarfafa alaƙa tsakanin gwamnati da 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje, tare da duba shawarwarin da suka fito daga taro karo na biyu na mako kawar domin a bunƙasa yankin da inganta rayuwar al'umma. Firaministan ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da dukkan masu ruwa da tsaki wajen aiwatar da shirye-shiryen ci gaban ƙasa da kuma tabbatar da amfanin al'umma. Shugaban gidauniyar asusun tallafin ceton ƙasa FCCP, Hajiya
Reki Musa Hassan ta ci gaba da ziyarar aikinta a jihar Zindar, inda ta gudanar da taruka da tare da jagorancin gwamnan jihar Kanal Masallaci Muhammad Sani da kuma sauran hukumomin gwamnati da na gargajiya domin ƙarfafa tsarin tattara gudunmuwar al'umma ta sefa 100. Bayan ziyarar girmamawa ga Sarkin Damagaram, shugabar FSP ta gana da hakimai, shugabannin ƙananan hukumomi da jami'an gudanarwan birni, inda suka tattauna kan nasarorin da aka samu, ƙalubalen da ake fuskanta da kuma hanyoyin inganta tsarin tattara gudunmuwar. Ta bayyana cewa tsarin ya ɗora ne kan kafa kwamitocin tattara gudunmuwa a kowane ƙauye da unguwa, tare da jaddada cewa bayar da gudunmuwar sefa 100 na son ƙasa ne. A wani taron da ta yi tare da Sarkin Damagaram da shugabannin gargajiya na jihar, an tattauna kan muhimmancin rawar da sarakuna ke takawa wajen wayar da kan jama'a da ƙarfafa haɗin kai domin nasarar shirin, kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto. To a nan muke ganin za mu tsaya, sai mu haɗu a hoto na gaba. Kada a manta da yi mana sharing, liking, ku sa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.